Abul badal labas ya rike tutar rundunar imamu. Aliyu ala zugar jariri ne kuma jinin imamu. Aliyu ala kabar shi ma babban ɗa ne na imamu. Kasim bin Hassan shi ma an kashe shi jinin imamu. An kashe Imam Husaini, an kashe yalan Husaini, an kashe jinin Husaini, an cuci Imam Husaini, an yaudari Imam Husaini, an jamanar Imam Husaini. Lamarin nan yayi muni a Karbala. An rasawa zai ba su ruwa su sha. Zainaba tana ta kuka, Zainaba tana ta kuka. Wa musibuwa za ya taimaki Zainaba. Shirafawa Karbala babu walwala. Ya kashe su wa'yansu sun sha bakar wuya. Wasu sun tsira babu damar su wataya. Da tsoro ma jini suke yi su bayyana. Aka gane kashe su zaya na zana. Wabiyo suka yi zamanin nan kaɗan ɗana. Imam Husaini, Imam Husaini. Allah ka karfafe Husaini, karan ado da launi Husaini. Yau zan batun Husaini ba shi a bauta masu kai Husaini. Dan arziki da kirki, mai kinka ne da kiki, mai san ka baya raki a duniya lahira da maki. An faɗi ma batu Husaini, mai kyau jinin jani Husaini. Ina san da yau sa'adu a kanka an karkare bayani Husaini. Ku ne ku kai wa Allah, abban ku ne na Allah, halin ku ne na Allah. Akwai kamala akwai jamala, ba wani batun aƙida Husaini. Tijjaniya da shi'a Husaini. Kuce mu tsaida gidan Batula ake saranda Husaini. Abin zuciya da ciwo makabi suna ta yawo. Akwai ramuka gaban wai kuke tausaya wa shawo. Ko aje batun aƙida Husaini, ba zuciyar ka hujja Husaini. Wa annabi ya ce ka bi ka bar su sallar ka ba ka tsaida Husaini. Na bi ka ko da hujja ko ma babu hujja, inda nake ne da danja da gosulo lahira tunaita. Annabi ya ce mu so su Husaini, sannan ya ce mu bi su Husaini. Kar ma mu zo karatun dan wace Fatima gurin su Husaini. Husaini yayi shahada ko ba mu harama a sanda. Karbala ina tino da yakin nan hawaye sai na zubra. Lamarin ga yayi muni Husaini, ina tina wanga ɗarin Husaini. Wallahi zuciya take mun kuna kisan Husaini Husaini. Bayan rasuwar Mawiya ibn Safiyan Bujuya, an yi musu bakar izaya wai jinin annabin mukayyan. Yazidi ya ce Imam Husaini, tattaro duk bi Husaini. Ku yi mu baya a gare mu, mulkin nan ni na mallake ku Husaini. Kawar imami ya ɗauka, ya imani ne kamar haka. Duka mulkin da bawa adalci a cikinsa shi baya ɗauka. A nan mutan garin can Husaini na kufa suka yi wasiƙar Husaini. Suka kawo wa imam ya zo nan ya shugabance su kan aƙidar Husaini. Imam suka ɗauki hanya ta zuwa kufa suka shirya. Mabiyansa da duk iyalansa sun nufo kufa gasa hanya. Mabiya bayan Yazid Husaini suka zo suka tare shahidi Husaini. Suka musu saukar aradi suna kashe su na keta hannu Husaini. An kashe iyalan Husaini, an kashe mabiyan Husaini. Azaman lautura na wayo an kashe Husaini. Sun kamo jinin Husaini, magoya bayan imani Husaini. suka yi ba ruwa balle ya abinci wayo Husaini. Tattaki a jeji kuka kake ji da gunji, ga wahala da ishin ruwa da yunwa ana jan su burji. Allah ka lanci ya ji Husaini, kara lantar ya ji Husaini. Da magoya bayan ya ji duk da masu ƙaunar Yazid Allah la'ance su ya ahad. Allah ka daɗo salati
a gurin abba na fati dan girma na alil baiti ya bani biza na je kiraki ganin